muke ganin kuma za kan za tafiya kaya kama zai ba ku fito. Kai gayu ina kuke ne wai taya kuke sanyi haka muku muna ta zafi. Kuna cikin sanyi kuna kiran kanku da wai kuma waka amma wai har yanzu ba abin da za ku yi. Kuna kiran kanku da wai kuma waka ne amma kullum kuna cikin daki kuna ta lullubewa kamar mashi sanyi bayan a yanzu cikin zafi muke. Kai wannan labarin na ku ba bai ba sannan kuma ba zai taba yi mini ba. Ni ne nake muku waka, kai ni ne abe ne nake magana. Ina gayu kuke neman waka ku fito mana, kuna ta sanyi kuna cikin daki kamar dai muna cikin zamanin sanyi ne. Yanzu fa cikin zamanin zafi muke, sai dai ku fito domin ku zo mu gana. Mu gana akan magana ta wakar mu da muke yi ne mana gayu. Ku zo mana ku dinga sanyi domin yanzu ba mu cikin sanyi domin yau babu mu cikin sanyi. Haba gashi da nima ina ta waka ta ina zufa amma kuma a cikin aiki nake ko yanzu. Kowa ku zo domin ku fara aikin naku. In baka aiki sai dai ka je ka yi waka, in ko baka yi waka sai ka je kuma ka yi aiki. Wannan fa shine mu muka sani ga labarin mu. Haba kai mu je zuwa maza da mata ina kuke ne kuma waka ne kuna kiran kanku da waka amma ba ku waka ba ku komi ba ku zama. Kai sai dai ku ta yawon banza ne. Kai hakan wannan bai yi min ba. Hakan bai mini ba sannan kuma nace ba zai taba yi mini ba. Ku fito waje ku taho mana ku zo mu gana.